akwai kasa kasa ba iya Najeriya ne ba ga su zan fada har a san ma ka iya duba ko ina eh anki ina ga ya muku ba daka nan ba akan marina nan daga kun shiga mun aja agent a Central Africa kun ga nan ma mun aja agent ga kasar Saudiya kun ga nan ma mun aja agent Niger Republic kun ga nan ma mun aja agent haka nan ma Chadi kun ga nan ma mun aja agent akwai eh anike akwai eh anike duka akwai eh anike.